Sake komawa ta yi sannan ta sake karanta saƙon. Yi amfani da duk wata alton da zai ba maka shi dama ya zuƙe ikon da ke a jikin wa'annan gawaki. Kanta ne ya sake kullewa, ai dai da farko ita ce makashin, fa kamata yi a ce ki yi amfani da duk wata alton da kike da shi. To wai menene hakan yake nufi? Hakan ne ya ƙara tabbatar mata da lallai saƙonnin nan kai tsaye ba fa daga cyborg ɗinta suke ba, sai dai ba ma wannan ne a gabanta ba, alton. To wai menene shi wannan alton ɗin? A can wani ɓangare daga cikin ɓangarorin da ke a yankin Indais, ɓangare ne wanda ba yamma ba ne sannan kuma ba arewa ba ne ba, saboda san babu gabas kuma babu kudu a gabaki ɗaya yankin Indais. Saboda haka ido ne kaɗai za ya iya tantance wani ɓangare a Indais, shi ma fa sai idan ya hangi wani abu a wannan ɓangaren a matsayin wata 'yar alama. Sai dai shi al'amarin Indais ɗin ya girmama ta yadda duk ƙarfin ikon da kake da. To fa a Indais kaɗai akan abin da zai taimake ka ka rayu ne kawai idan naka ke nema, ba wai wata alama ba. A daidai wannan ɓangare gaba ɗaya tazarar da bata wuce zango 5 ce ba kacal da inda tsibirin Kaidon ɗin yake ba, wato kan tsibirin da Yana ta bayyana bayan ta baro Duen Fortress, tsibirin da tsohuwar ta fafata da 8 daga cikin 'yan wata kabila UGZ jinsin Zeus daƙiƙu 180 baya da suka wuce, gudun tsiya 200. A daidai wannan lokaci da tsohuwar take ta faman tunani akan wannan suna Alton, ta sake maimaita kalma a zahiri. Ko kaɗan matar bata kula ba cewa akwai wata 'yar ƙaramar tawaga daga ɓangaren damar ta ba, wacce kuma kai tsaye ita ce wacce tawagar take tunkara. Ƙwarai za ka iya cewa tawaga, to amma fa daga nesa kaɗai za ka iya bambancewa ne in ma tawaga ce ko kuma dai runduna, a yayin da ta ida ƙarasowa da tazarar mita kacal 30 zuwa 40. A nan ne za ka fahimci iya adadin haɗarin da yake a cikin wannan runduna. Wani irin mugun mummunan yanayi ne da matar ta fara ji a cikin ruhinta ne yasa ta fara tunanin ko dai kadde a ce gawakin ne ba su mutu ba suke fitar da irin wannan mummunan sharri. Kalmar baya ce ta sake faɗo mata a rai, Alton. Wai ko dai dan kai, ta fara ji a ranta cewa lallai a rashin sanin abin nan Alton, ko kuma rashin sa, tabbas kusa yake ya janyo mata ta yi asarar ranta a cikin Indais ɗin nan. Da a ce tuni ta yi amfani da Alton ɗin nan, da tuni ta zuƙe ƙarfin gawakin, wataƙila da a yanzu ba su fara ƙoƙarin sake tashi ba, duk da kuwa wani abu a ranta yana gaya mata gawakin nan sun mutu. Sannan kuma tuni suna lahira, daɗin daɗawa kuma gawakin ai ga kayukan nasu nan a ƙasa. Sai dai ba ma a bari ta gama tunanin ba, ta ji wani irin mugun azababban zafi ya ratsa ta cikin hannunta na dama, tun daga kan kafafunta har ta cikin kanta. A take ta ji wani irin mugun jiri ya ja ta da ƙarfin tsiya. Bata kula ba sa'ad da wani abu mai tsananin tsini da tsananin rashin kauri ya bi ta cikin yatsun hannunta na dama ba, yadda ke hannun da ƙarfi ya bi ta cikin yatsun, sannan ya tsinke ƙaramin yatsan. Sai dai da a ce ta kula da sa'ad da hakan ta faru, da tabbas za ta ga lokacin da dogon farcen yatsan yake riɓewa tun kafin ya ida ficewa daga jikinta. Waccan haɗaɗɗiyar rundunar ce wacce tuni tunanin Alton ya hana ta kula da bayyanar rundunar. Ko da ta fahimci hakan, wani abu mai ɗaci ya zo daidai saitin makoshinta ya tsaya, kafin ta ƙudurce a ranta ko ma menene wannan Alton ɗin da a yanzu ya yi sanadin fitar yatsanta. Sai dai bata kula ba kafin ta ji sabkan mugun duka a daidai tsakiyar bayanta. A wannan karan sai da wani gulami gudajin jini ya yi waje daga cikin kunnenta da hancinta. Wani abin mamaki, a farko dai lokacin da rundunar take a can nesa, kai ka ce 'yar tawaga ce. A lokacin da ta matso kuma sai ta sake juyewa ta koma muguwar runduna, irin rundunar nan da kaɗai idan za a fita yaƙin manyan garuruwa ne ake haɗewa.
a yanzu da ta ƙaraso gab da inda tsibirin yake, lokacin da ma hare-haren nasu biyu har sun ƙaraso, karo na biyu da tsohuwar ta sabka hare-hare. Rundunar sake rikidewa ta yi, sannan ta koma 'yar tawaga kamar da yace take a farko. Sai dai ita yana san ba fa ta kula da wa'annan sauye-sauye da suka faru a cikin wannan bakar tawaga da ke a gaban tsibirin da take a kai ba. Tawaga ce ta akalla jinsuka biyu, dabbobi da kuma ƙwari. Dabbobi da kuma ƙwari, amma fa ba irin ƙwari da dabbobin da ta sani ba. Dabbobi ne wa'anda ko kaɗan ba fa ta taɓa ganin irinsu ba, ko kuma tsinkaye a cikin al'amarinsu ba. Dabbobi ne wa'anda kaɗai a sirtattun wurare ne suke rayuwa. Saboda haka babu ta yacce za a yi su iya bayyana ballantana a gansu ko a san su, matsawar ba kai ne da kanka kai kanka inda suke ba.